Ya Muhammadi, Ya Muhammadi, Muhammadi, Ya Muhammadi. Ahmadi ya Muhammadi, Ahmadi ya Muhammadi, ya Muhammadi, Ahmadi ya Muhammadi. Jalla jalala ala ali kake shigar da hankali, mutum ya zama kamili koko ya zama adali, hakan ka so sarkace ba wanda za shi binkice, baiwar yaban da ka killace ka karaba na haddace, ka karaba na gun fada ya ta fadar samurtada, shi ya fada ya jaddada a so yi samun wadada, mun sana fake da shi ka izini na gai da shi, ka yi salati ka gashi su karaje wasu gai da shi, halin tsarin sahabu ma ciki kasa su faɗi ma da duka alihinta ma da ufiya mukarrima har katimul wulaya ma da gaushi kadiminsu ma da sidina sirdanta ma da shudi ni namu ma labai karafi urita labai ka kashi fulkura labai ka zinatil arab labai ka izatil arab labai ka ya mukammali shugaban masu hankali waye kamar ka adali bakin ado da kyalkyali kada ta ka takace tun azalli na haddace girman ka ba abinki ce an nitsa a haukace wanda ilahu ya ba wadu har kasa ba ma'addadu azala da awadu shige ta sarufin sudu komai ilahu ya tattara akwai da babu har gara da duk abin da muka kaddara ya ba mu jinsu kobura labbaika ya na saman biyar labbaika ya mashigar biyar labbaika ya cikar biyar biyar da ta wuce ayar mu durkusa a gaban kama ai dole ne mu hattama ga kai ba mu karrima ai dole ne mu girmama ilahu kaliki na ku ya ce da dukkanin mutum la tarba'u aswatakum a fauka sauti nabiyukum sayyidul awwalina ne sayyidul akirina ne sayyidul mursalina ne sayyidul anbiya ne shi faukal muqamu ne shi gausin giyasi ne kalilur rahmani ne habibun ilahu ne sa'adatu daraini ne ra'ufin fil kauni ne shafi'un fil kauni ne hadiyatul ilahu ne wa aka ba mu banda shi wane ya kai mu banda shi wane ya ba mu banda shi wane ya so mu samar da shi aini zata alin ali fakal mukamu mukammali shi ne dai sarkin ali halin da ba a wajen gali fadarsa ce kawai fada yana saman abun fada sai mun fada mun jaddada a so ka samu wadada labai kana fake da kai na shaida ba a sama da kai ilaushi ke ji da kai da jinsa ke jiyar da kai halin mu fita tassara haka isar ka takaddara kai ma jubu dan jira batun ne na da'ira Ahmadu ne kawai batu wallahi kan sana matu Ahmadu kai nake batu kada da bani na tabbatu wallahi zan ta ma yabo ko zan muni kamar tabo ai wata ran za mu sarrafu gare kamar rabar rabo hutu na cikin yabo bayana ita ma yabo kada da bana abin yabo ni ne gausiyan yabo
ka daɗa bana min yabo ni ne gausiyan yabo julla fikiri fi ma'ali ahmadin jammin nawali innahu hakan da ji fara fiki fi majali ba ta yasiri fata dala duna kaifin au misali jallada hawa ta'ala fauka fikiri wa makali dabba fi sirri sawahu min kuruni lina ali huwa sirri الحق عبد السلم من عين القتال وهو يدعو الحق دار بسواه لا يبالي زاجر الأعزاب سيفين أو صدوري لأوالي حكم لا أسياف فيه أما يوم كل جدالي دارد لا أسنام ولا أوصال تدعو لي زوالي يسجد المشروك كرها للإله ذي الجلال كل كبر سال سلما ثم أمري في انجدالي لا نسكر وسكر ثم أمري في انجدالي شوقي في القلب جارا فيك يا عين الجمال والصلاة والسلام ناودا زلماني ثم آل وصحبه مصطفى جم النوالي ثم آل وصحبه مصطفى جم النوالي